Sardaunan jihar nan karan dawo ba shi muke nema. Sardaunan mutanen garin mu ne ba shi muke nema. Sardaunan mutanen Zamfara ba shi muke nema. Sardaunan Kaduna Kajuri na ce ba shi muke nema. Sardaunan mutanen Ganye na ce ba shi muke nema. Dan wallan tallan muradin na ce ba shi muke nema. Wanne ne Sardaunan Dutsauta daga Juji sanyin da ba masaka daga lulakin an kare ka zauna lafiya. Alhaji Bello mai tamana ce kaga masu tsari na cikin darasi dan ka bauta sallolin darasi na ta roƙar mai yanayin darasi sai arewa ta zauna lafiya. Badan mu bara ma arewa ta zauna lafiya. Badan mu Sardaunan Dutsauta daga Juji sanyin da ba masaka daga lulakin an kare ka zauna lafiya. Alhaji Bello mai tama Yusuf kaga masu tsari na cikin darasi dan ka bauta sallolin darasi na ta roƙar mai yanayin darasi sai arewa ta zauna lafiya. Badan mu wace bismillahir rahmanir ga dan kana wanda bana zira Sardaunar izan waka a fili mai san arewa ta zauna lafiya. To ina mutanen duniya ba Sardaunan Najeriya sannan mutanen duniya ga mai kudin Najeriya mai taimako dan Allah mai san musulmin Allah. Banda Sardauna waye kasar nan muke da kamar shi babu mun wuce yan amshi. Banda Sardaunawa an kabaiwa Sardaunan Dutse babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna kun san mai kwana yana yin sallah babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye minista uku sanata uku babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye ya san duniya ta san shi babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye ziyarar ka dan Allah mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye minista yana karamin shi babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna wa za shi ce za ya bi kai baka mun wuce yan amshi. Banda Sardauna wa ke ganin tallaka ya kira sa babu mun wuce yan amshi. Banda Sardauna a kasar akwai masu da kudin su to mun wuce yan amshi. Banda Sardauna wa zai yi ma ko kana da kudin ka to mun wuce yan amshi. Banda Sardauna wa za shi keɓe dubu su biyo shi mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye Amerika ta san taimakon shi mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye Italiya ta san taimakon shi na ce mun wuce yan amshi. Banda Sardauna waye Ingila ta san taimakon shi mun wuce yan amshi. Banda shi wan musulunta da arna na ce a Amerika mun wuce yan amshi. Banda Sardauna a ƙasa wake da sarkin waka mun wuce yan amshi. Banda wannan namu wannan Sardauna ke tafsiri mun wuce yan amshi. Sardaunan Dutsauta daga Juji sanyin da ba masaka daga lulakin an kare ka zauna lafiya. Alhaji Bello mai tamana ce kaga masu tsari na cikin darasi dan ka bauta sallolin darasi na ta roƙar mai yanayin darasi sai arewa ta zauna lafiya. Sallama yan amshi. Wa alaika iskan waka na zai sarkin wakar mai girma Sardaunan Dutse. Yusuf baban Yusuf su suna nan suna zuba yaƙi kana nan kana zuba aiki mai girma Sardaunan Dutse. to a gaishe da baban Yindo. Da na ga malami ji kan malam da ka ga baban malumma mai girma Sardaunan Dutse. Baban mai jidda na gaishe ka. A gaishe ka toran giwa ko wani ko ka bashi da riba Sardaunan mutanen Dutse. Gaishe ka baban kursin. Kowa ya zo yana sa kai ne ya zuwa ta babban zaune a gaishe da baban Dutse. Baban Aisha mai damma. Baban Sunusi babbar fawa baban Naziru sarkin waka mai girma Sardaunan Dutse. Baban Garzali sanni da harka. Baban Alhaji babban Alhaji baban Garzali kai ne Alhaji baban Bashir mutanen Dutse. Baban Sunusi gaja yaƙi. Masu jin yau sun soka
tunda rabana ya baka na girma sadaunan dutse. Baban Bashar ka cika aiki. Wasa ya ja da baban mu Bello karangiya majayar aiki mai girma sadaunan dutse. Baban Muhammadu mai kirki. Kai ne fajar ado an sanka dawisu mai ado mai kyawu mai girma sadaunan dutse. Baba ga Aisha gaishe ka. Da mashin shiga fita ne aiki kaga karan cika aiki mai girma sadaunan dutse. Baba na dutse dukka fisu. Wane rago da rigar saki sanka ce adam mai gona mai girma sadaunan dutse. Kai dai halin ka sai madalla. Girman ka yayi babban sarki ga Bello masu ba da masauki mai girma sadaunan dutse. Kowa ya so ka zai sha daɗi. Alhaji Bello mai ta Yusuf malam guda da daurin mulki mai girma sadaunan dutse. Inda ya baka baya gori. Kai ne amarta ki sha fama shiga kafa kai fama mai girma sadaunan dutse. Jezi shigar ka sai an shirya. Tsawon kai a dara mana kowa ya bi ka bai rasa komai. Magai da saradaunan dutse. An gaida Bello mai raba aiki. Wasa ya baka domin Allah saraunan mu mai al'umma. A gaida saradaunan dutse. Duniya ta yi daɗi ta saba wa rigar tashi. An wasar daunan dutse garkuwar mutanen Hausa. Duniya ta yi daɗi, duniya ta yi daɗi ta su Bello rigar tashi. An wasar daunan dutse garkuwar mutanen Hausa. Duniya ta yi daɗi ta su wa rigar tashi. An wasar daunan dutse garkuwar mutanen Hausa. Ba dan ne ba, ba dan ne ba dan isar da da uwa ba dan na matata ba dan Khadija mai suna ba dan ni da ni suna ba domin isar kamar tasiri rabbi ka kare mu girma Bello. Domin shi ma yakan hane mu mai mummuna umarce mu mai kyakkyawa yana taimakon talakawa ya wa'azi ga masu ɗagawa da addu'a yake komai nashi. Akwai dogaro gun Allah, akwai ilimi dan Allah, sannan ya nuna hanyar Allah da ilimi yake komai da. Ba dan mu ba, Rabbi ba dan ni ba, Rabbi ka kyauta karshen Bello, ka daɗa arziki gun Bello. Dan ko in ya samu, in kaga jama'a sun samu, Bello ka zama zaki. Kai ke fita yin farauta da kaji da sai ka samu ka ajiye gida don kowa domin a san dawa kai namu. Bello yaran doci kai ake hawa an yaki sannan a yi wa sharar daki amma kwalliya ba aiki da kuma bi ka ba na mali. Lafiya dawi su kullum kana ta yin shawagi kaji a ce wa kallon banza kai ko ana tsari ma lafiya. Bello ka zama kura sanin cikin ka sai dai Allah wani mutum kana la haula balle ya ce ya saka a matsala. Ba ruwan mu da jaki shi kashin shi baya taki in a siyo shi sai dai aiki sannan zaman sa sai dai zaure ko ka wajen gida dan lafiya. Ba mu santa maciji shi fuskar sa ta mai kyawu sannan cikin sa ma kyakkyawa amma halin sa yawa in ka gane shi sai dai mafiya. Bello babban bijimi ka tara duniya ta yi tunjib kaga ko balbela nan ta ce zuwa ta yi nema ta ci ta sha tana ban girma kai baka san tana nema ba domin isa da ta kai duniya. Tururuwa yar dangi Bello ka zamo so dangi ko gaza ka kai mai daki dan haka na ka san ya kai ka. Kaga mai odoji baban mu Bello mai motoci tafi mu je saraki na lafiya. Lafiya a rai ta zo, ilimi kuma ya zo, arziki ma ya zo, godiya a gun Allah, kowa ya san ka sai an san shi, inda ya bi ka sai an bi shi, don addu'ar kana shafar shi. Bello ba dan ni ba, ba dan mu ba, ka taɓa kan ma zama duniya. Ko ina sai Bello, cikin gida sai Bello, na zaga lunguna sai Bello. Kasa ana sai Bello, wajen kasa ana sai Bello, na zaga duniya sai Bello. Bello sardaunan dutse da kuma bi ka babbar giwa. Rana ne ɗan amshi, rana ne ɗan amshi, garar na sarkin waka sun kace a nima waka da daunan mutanen dutse. Kun ga Malam Bello
Malam Bello masu kuɗi hada da sarauta, masu shiga guraben harka. Shi da ba sarki ba amma al'umma sun mai ruku. Duniya labari kowa ya baka kai ma ba shi. Kaga kam a ƙasar nan banda kamar sarki Bello na dutse masu kwana sallah. Shi ya ce mini sarki tafi ka je ka sha sha'aninka, inda akwai nito ka kwashi a ko'ina ina makare shi. Ka da tsoron Allah karka bi duniya dan fariya. Lafiya dai ta zo gashi arziki ma ya zo, ilimi ma ya zo. Laga sardaunanmu ikon Allah na dutse masu kwana sallah. Sangami batar da makaho arziki gashashen rogo, labure asirin ɗaki. Masu babbar fada, masu shigar daga fada, masu ado sarki na fada, mai tada hankalin yan fada. Ka kasa ka saida duniyar ka kai ta kyawu, lahira a fatan khairi. Ga su sarkin waka tashan kuɗi a bakin fada, baba ka wadiyan ka du'ai. Bello kai jin kaci idan daga ka sai an taci. Banda shirman bebe ya za ku je bara da makaho. Ni ina yin waka kuma ina kiɗa ayi waka, sannan ina rubutun waka. Rabbi ban girma ba komai aka yi da ni dai kai ne, ina ta addu'a dan kai ne. In na zo na yi waka Rabbi ka bar ta shiga duniya. Rabbi ba a mu ba ka sa ƙasa ta zauna lafiya. Allah karim, Allah karfa mana asiri. Mun gode ma Allah.